karantuwa. Ku faɗa min ya zan faɗa ga rubutun yaƙi karantuwa. Na rubuta bayanan tintini sai na gansu su nemi na arwa. Na rubuta na niyyar faɗa zuciya ta daka mun tsawa. Nan da na ruhi ya dumauce karkarwa ya yi tamkar rawa. Sai na ji ni gaba ɗaya babu ni na zube ƙasa ne tamkar ruwa. Na shige ɗaunin zatil kiram na kasa fita daga haske. Na tsallaka kogin nazari garjalin suna ta carafke. Na wuce suna ta tareki ya ja zuga a tsanake. Sai tunani na ya tsayar da su dan su bani bayanin faruwa. Kun bayanan sun ki karantuwa ku biyo ni ina da masauki. In abin neman ya gagara a kira shi a zuci da baki. In ka mika mai lamari duka za ka bar kwana a akurki. Kaka gashi zama a guri guda ai zuhuri na da yaduwa. Na yi niyyar sai ma na faɗa sai na fara kirarin shugaba. Assalamu ala kairil wara ko ina kai ne a sawun gaba. Adan sama sha kallo haka ka wuce a taɓa ka wujitta ba. A taɓa a azabtu a barka ba. A azabtu gurin ka fakewa. Ku faɗa min ya zan faɗa ga rubutun yaƙi karantuwa. Janjamin Allah wayayya kai na ibul fa'il bahar nada. Sunan Allah wayya akai aka saka Habib Nurul Huda. Baka nan ga kanan yaya haka ne baharin nada. Ku faɗa min ya zan faɗa ga rubutun yaƙi karantuwa. Kai kake komai na tabbata almukawwiri ni na ce bala. A aje komai kai ne kadai da kaso da kowa fala. Duk abin da ya faru gaban ka ne komai ne kai ne ala. A ganka a barka a sha wuya a rike ka rabauta ko kuwa. Ake nema bayan ka ne ya bukatar Allah asali. Waye zo baka nan ya uban kudurar Allahu mufaddali. Waye nema ma baka bashi ba kai wa zai baka mu'awwali. Ka wadata haƙiƙa baɗin sai ka dai za a yi ta buƙatuwa. Wallahu amrillah me kake so a yi shi wai ba a yi shi ba. Bai za a gani ba kai ba ne shi ta jallin zatu mujidda ba. Me ya zo ba kai ka faɗe shi ba arufullah ma shi shugaba. Mamba'ul an ba subhanaka la ilaha illallah sabuwa. Me gani sai dai in kai ya kalla ya gane ne sai ya san kusa. Duk mai ji sai in ka faɗa zai ji zai gane ba waswasa. Kowa a kira shi mahaukaci maganar ni ne zan karasa. Ba dan Mahamudu ba babu mu mai mudun ma bai wanzuwa. Sahibul azkar mala'iku kai kake yin tasbihin ishe. Ba dan kai ne ka faɗe su ba su da tasbihin tuni sun kushe. Masanin komai kairul wara komai kai ne kai mai dashe. Waye fi ka sani balle a ce ya riga ka sani ko faruwa. Faɗa min ya zan faɗa ga rubutun yaƙi karantuwa. Allah ne kai kuwa manzon Allah ne tuntuni. Sanda rabin zadi ya faru kai ne kadai ka sani ya mukini. Babu wanda ya san yaushe ka faru rasulallahi baɗini. A faɗa a yi sabo a shiru kuskure tsalla kuma kokuwa. Wanda shi ke yi shi waye bai waye ba shi yake yi yan uwa. Tun gaban da akwai kafin a yi ya wadata a yi masa dinduwa. A jikinsa tabaraka ya fitar da kaɗaitar zatun faruwa. Madadin halara kai ne kake ni bayanan sun ki karantuwa. Iya yin komai ko ba a so dole sai an baka masauki. Kafin yiwuwa da isar haka ka shafa kasantar baɗini. Ka zarta zama a ina kake kafin ku faɗa mun na sani. Inda ba dan shi ba shi gurin shi ma bai faruwa. Duk abinda na kalla sai na gai shi jabi ne mai nauyi. Duk abinda
kake so shi ake yi ake bi ba wani sauyi. Je ka huta ya Muhammadu duk halittun Allah bayi, wanda ya yi bauta ai takace kai ake wa salatin shakuwa. Kogin kafiya maka buku shinwa zai yi maka tambaya, razanar malakuti cikin sahu ai karatun kai ne ka biya. Abokin shirar rabana shawarar ka ake yin bibiya, madubin duba ubangiji aniyar ka a kullum sabuwa. Kujerar zati kai ake wani da zama kan ko'ina, sitirar kibriya ba aro babu dani sai fa nabina. Tunanin kagar dan adam kai ne kai yi shi nabina, sunan ka sufofin Adamu rasa gane hakan sai wawa. Faruwar koyewar sirrika waiwa ya saka maka suna, hanyar tafiya gun rabbana ina ne inda ka kwana. Shugaban rahamar Allahu ne la sharika laka maulana, kafaka ilahu kafaka hasbukallah sirrin faruwa. Canjin manufar makadaici kasantar yanzu da dadde, guda ɗaya ka bambanta komai kai naka haɗaɗɗe. Ba a canza maka tsari ƙur'anin rabu da dadde, an gaza a biya ka a sauke haddace ka wuya ce ko kuwa. So da kauna sai a gare ka kai kake son kowa hadi, adadin buya da zuhuri duk suna hannunka muradi. Wulayar shehu da shehu kai ne ka naɗa ya sayyadi, manufofin shakbar hama a rike ka a kyale kowa. Dole in gaishe da sharifi wata dil a alafil kauni, kai kake wari jali jaraki lamarin ka ya ɗi mautani. Na yanzu da ɗabi da anjima madadin ka sharifi sani, Allah ya daɗe ka kusanci